السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث التاسع، حديث نترى، عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: an karɓo daga baban Huraira Abdurrahman ɗan Sakhar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hane ku to ku nisance shi, wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, kuma duk abin da na umarce ku to ku zo da shi gwargwaron iko. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, kuma lallai abin da ya hallakar da waɗanda suka zo kafin ku, kafiratu masailihim, shine yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma sabawarsu ga annabawansu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wannan hadisi yana magana ne akan wajabta wa ɗan adam abin da zai iya. Na'am.